Ba san ma me ake ba, kun yi shiru kaman ba shan wuya muke ba, tsoron mutuwa ne. Ƙasar mu kaman shara, kaman bolan karfe, kullun sai dai mu ta kuka, mu share a gefe babu wanda zai ce kala. Tsoron mutuwa ne, mun daɗe muna adashe, kullum mu ne a karshe. Najeriya miyar kuka, kasar wasu ne taushe, ban mu iya complain ba. Tsoron mutuwa ne, to ku gane arzikin kasar mu ma, wanda babu yau fa ba shiyar tone ce yanzu tsoro babu. Da daɗewa yan Najeriya mu a lahira muke. An daɗe ana faɗa cewa Najeriya da arziki, amma Najeriya wuya talaka ba so jijjiki. Sunana Bashiru Halliru Alasan, wanda kuka fi sani da Bash ne fa. Ni haifaffen Jos ne, kuma ina aikin gareji, kuma ni mawaƙi ne na hip hop. Ku biyo mu cikin shirin hip hop tare da No Miss D KKKK kauce. Bash ne fa. Mutane suna